ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. السلام عليكم. أكرتن ديغا باتا منا نان أتكن سورة البقرة. سورة البقرة إتكن سورة تبيو أتكن القرآن كما ayoyinta guda 286 ne cikin nasara da gudunmawa da taimakon Allah subhanahu tabaaraka wa ta'ala. Mun karanta tun daga farko har zuwa kan aya ta 207 haka ne ko, yanzu kuma zamu tashi cikin iko da taimakon Allah din akan aya ta 208 ko bai da bace. To ya zuna amanu duk lufi silmi ko malam bismillah. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه تبارك وتعالى يقول لمن كراتين يودي شوى يا أيها الذين آمنوا يا إن حرف ندائن شي أداة ندائن يا حرف ندائن أيها أي دبان ها دبان أي منادى نكرة مقصودة مبنية على الضم في محل نصب يا أيو ها كما شيدن شان واتو ها ذات من تحرف تنبيه أنا أقول لا محل لها من الإعراب يا أيها الذين بدل من أي أنا أقول ذات من في محل نصب يا أيها الذين آمنوا شيكم فعل ماضي والواو shine fa'ilinmu amanu. Udkhulu fi'ilu amrin mabni ala hazafi harfi illa udkhulu udkhulu mabni ala hazafi harfi illa udkhulu wal waw shine fa'ilinmu. Sannan fi silmi fi din daban asilmi daban jarun wa majrur muta'alliqun bi udkhulu في السلم كافة حال من الضمير ضمير عندك يتكلم أدوك ونبي حكم هذا محل من السلم يزمن تو أتو من جميع وجوهه وشرائعه شين كافة ولا تتبعوا ودبان لا دبان تتبعوا دبان وإن عاطفة الواو عاطفة لا دونكم ناهية جازمة تتبعوا شيكما فعل المضارع مجزوم وعلامة الجزم حذف النون ولا تتبعوا واو إن شيء فاعل خطوات الشيطان وأن مضاف نيد مضاف إليه خطوات إن مفعول به منصوب وعلامة النصب الكسرة إيوضا عن الفتحة وهو جمع مؤنث السالم جمع مؤنث سالم الشيطان مضاف إليه مجرور إنه إن دبنه إن دبن إن حرف مشبه بالفعل للتوكيد إن هو والهاء شي wannan damirin damiri ne fi mahalli nasb ismu inna innahu lakum la daban kum daban allamu harfu jar kum din shi kuma damirun mabni fi mahalli jar muta'alliqun bi mahdhufin hal min adu wato zai zama to sifatun wato quddimat alal mawsuf sifati aka gabatar da ita aka fara fadar ta kafin a fadi abin da ake siffantawa adu mubin
عدو خبر مرفوع بضمة ظاهرة في آخره مبين كما نعت لعدو مرفوع مثله كان ينزل جملة النداء يا أيها لا محل لها دوم جملة إنافية سنن جملة آمنوا في إليني رفائل إتما لا محل لها سلة الموصول شيتا الذين أدخلوا في السلم جملة لا محل لها دوم جواب النداء كما إنافية sannan jumlar la tattabi'u khutuwati ita ma dai haka la mahalla la hamil al-irab dunin ma'tufatun ala jumlati udkhulu fi silmi sannan jumlar innahu lakum aduwwun ita ce za ta zama ita ma la mahalla la don jumla ce ta aliliya an gane ko as-silmi masdar ne bi ma'ana al-musalima al-musalima as-silmi ko zaman to huwa ito masdar min fi'il salim وزنه سي زمانتو فئل بكسر فسكون فئل سلمي واتو وقد تفتح الفاء كان ايتو كما سلمي ادخلوا في سلمي كو ادخلوا في سلمي دم معنى ده يجي بلا تتشانزا با يذكر ويؤنن كان ايتو سلمي سلمي يا زمان ما شيء او نقول يا زمان نمجي كما رجمبوني جمبو انا ايه سامو ما شا جمبو انا ايه سامو كما نمجي جمبو يوه كافة مزدني بمعنى الجماعة حكم أو الجميع بوزن اسم فاعل من كافة وهو لا يضاف ولا يدخل هو آل إذا كافة بألو دلنجا يباسا هونتا بأتوا الكافة دي إن دتك كافة ألو دلنجا يباسا شغلتا كما بأمتا إبافة بأتا زوا مضاف مضاف إليه أنغاني كوف wa ta'malu mufradan duk inda take kuma a mufrada da take kafa za ta dawo ta biyu kafatan kafatin kafatun an gane ko fala yutna wala juma kuma ita wannan kafa ba ta zama musanna kace kafatani a ko kuma kafatuna ba ta jami'i ba ta daukan mutum biyu ita kafa kullun mufrada dace an gane wannan ko to Allah subhanahu tabaaraka wa ta'ala ya bude mana karatu da ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda suka yi imani na sha fada guda 89 ne ku dauki lokaci ku ware su in ku ga ware su ku ware su waye irin wannan ya ladina amanu dukulu da aka ji ya ladina amanu ya ku wanda suka yi imani sai kuma fi'ili amri ya biyo baya ya zuna amanu umarni za a bayar ya zuna amanu umarni izo baya akwai ya zuna amanu kuma su hani ya zuna amanu la ya zuna amanu la ku ware masu la daban ku ware masu umarni daban don ka gane sannan akwai ya zuna amanu za ka albishir ne akwai ya zuna amanu za ka ne tahziri ne tsoratarwa akwai ya zuna amanu za ka ga zarfi ne zai biyo ba in an yi kaza an gane ko ya ku wanda kuka yi imani da kai ake kima da ke ake udkhulu ku shigo fi silmi cikin addinin musulunci ya ayu da amanu kuma su imani udkhulu da farko ya sunan wadanda ake kira ya ayu allazina suwaye su masu imani ne udkhulu ku shigo silmi a cikin musulunci kuma cikin musulunci da za ka ce kai Iliyasu shigo a cikin yake aujiki to kenan ma iya cewa ga ya ayyuhal ladina amanu a wajen musulunci kenan ya ayyuhal ladina amanu na am udkhulu fi silmi ku shigo musulunci eh ai shine akwai matsala a nan gurin an ce amanu kuma an ce ku shigo ka ji malami sai ka gane gurin kenan wa idh qulna dakhulu hadhihi alqaryata
وإن قلنا دخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا ودخلوا الباب سجدا وقولوا حدة نغفر نغفر لكم خطاياكم وصفى نبي المحسنين. وإذ قلنا دخلوا يا عند مكتش ادخلوا كشغا إلى هذه القرية أولا لو كتن سنشغا kuce suna wajen ƙarya fa kulumin ha haizu shi kuma daga dan wada kulul baba sanda aka faɗa aka sun shiga kofar tunda ta aka yi wada kulul baba ku shiga me sanan warafa'ana fawqahum tura nisa'i warafa'ana fawqahum tura nisa'ihim yawa wa qulna lahum udkhulul baba sujadan wa qulna lahum la ta'addu fi as-sabt واخذنا منهم ميثاقا غليظا نسائي ايات 154 ورفعنا فوقهم الطور muka daga dutse akan su bi misaqihim da alƙawarin su kunna muka ce lahum da su udkhulul baba su go kofa su shigo lokacin sa da fara amma ida kuma aya 21 ya qaumi dukhulul ardal muqaddasa qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum ya qaumi inji annabi Musa ya ku mutane na udkhulu ku shiga al-ard qasa al-muqaddasa mai tsarki allati wanda kataba Allahu lakum Allah ya rubuta muku sanda yace udkhulul arda suna ina eh suna waje ala rajulani قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب قال رجلان وسمتم بيو من الذين يخافون أن يكافوا لسيء قران الله وأن أنعم الله عليهم عليهم الله يمسون إما سوبيون سكا تشكاية ادخلوا عليهم الباب كشغا كشغا موسو شكو قوفا كشغا إن انتنا نونا أنشغا قال ادخلوا في امم قد خلت قال ادخلوا في امم قد خلت من قبلكم من الجن والانس في النار هؤلاء الذين اقسمتم لا ينالهم الله برحمه يوا ادخلوا الجنه لا خوف عليكم ولا انتم تحزنون واذ قيل لهم اسكنوا هذه القريه هذه القرية وكلوا منها حيث جئتم وقولوا حدة وادخلوا الباب سجدا يغفر لكم خطاياكم وقال يا بني لا تدخلوا من باب لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة فلما دخلوا على يوسف أوي إلي أخاه أبوي أوي إلي أبوي وقال ادخلوا إن شاء الله أن فدخلوا أبواب جهنم خالدين فيها الذين تتوفيهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون حتى إذا أتوا على واد النمل وعلى واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحرمنكم سليمان وجنوده يا أيها النمل لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إليه ولكن إذا دعيتم فدخلوا إلى دخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبيسا وسوى المتكبرين تو إن دي كجانشي أدخلوا وشغا وشغا أدخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تغبر منها دا أنتم وشغا دا كاي دا الله وجهكم من أمره. شئ. لما كديعتهم. لما خديعتهم أغرقوا فأدخلوا نارا. ما لي نزهة تقول إنك ما لدينا أمني. ده سواجي. ينزع أبونا نكى صوت دم متتر هنك لمو مغاني. الله يتي يا أيها الذين آمنوا يا كون ده سكي إيمان. يتي أدخلوا كشغة في السلم تكين الدين مكلينكي.
bari ku jinga muku nan ku bude kokolo imani ta ban musulunci ta ban imani ta ban musulunci ta ban mu ne muke hade ko muke kwado ah to ga aya ta raba ya ayyuhal ladina amanu ku masu imani waɗanda kuka yi imani udukulul fi silmi ku shiga cikin addinin musulunci ka fatan dungurungu ashe kana iya yin imani amma baka shigo cikin addinin musulunci ba kuma eh okay shin zan me imani ne ka yadda da Allah فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله والله بما تعملون خير فآمنوا بالله كل إيمان بالله ورسوله كل إيمان بمنزلنا والنور الذي أنزلنا كل إيمان بحتى نمك سوكا إيمان يدى أزوت يركى إذا ما كاسكن كان شيء كانوا baka gaddama baka jayayya akwai Allah ka yadda akwai Allah ka yadda Allah shi ya halicci sama da ƙasa da abin da ke cikin su da abin da ke tsakanin su ka yadda shi ya aiko da manzanni ka yadda annabi Muhammadu manzon Allah ne ka yadda zaka mutu ka yadda za a tashe ka ka yadda kuma za a yi maka hisabi za a kuma kai ka aljanna in kai aiki za a kai ka wuta in baka yi aiki a cikin aljanna ba kaga wannan abin ka tattara su shi ake cewa imani ka yadda baka jayayya akwai wannan ka'idojin ka yadda ka san da su baka gaddama sunanka ne imani amma musulunci to mu gani a ƙasa an ce da kare ana buki a gidan ya ce ne musulunci mun ga shara sai kun ce an na ce kullun tun ne ya ce kada ta wana qalat al arab barkaji qalat al arab amanna lam tu'minu walakin qulu aslamna saboda ni walamma yadkhulu liman fi qulubikum qalat al arab larabawa suka ce amanna mun yi imani kul Allah ce kace su lam tu'minu ba ku imani ba walakin sai dai qulu ku ce dai aslamna mun yi kaula mun yi saranda mun bi walamma har yanzu ya da kulul imani imani bai shiga fi qulubikum cikin zuciyarku ba yanzu mi kauya take kawai sun mi kauya ba imani saboda sunan ta kawai kun yi saranda abu karfin ku amma musulunci silmi kai sai kai imanin ka zo ka aikata aikin sai ce kai hanifan musliman wa ma kana mai mushriki eh shi isa kaga duk mai imani da zai shiga aljanna Allah ya faɗi wannan ilimi innal ladzina amanu innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula innal ladzina amanu wa anda suka yi imani ya ayyuhal ladzina amanu wa amilus salihati udkhulu fis silmi kaffa to kanat lahum jannatul firdaus nuzula ai al'amalu salih shine musulunci shi isa ka zo ka zauna a gaban malami ya ce to kai ne oke ciku eh an ce zaka musulunta eh a tafsiri ana tafsirin azumi to ce ashhadu ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahu akbar ya shiga ba haka ake shiga musulunci ba musulunci ba zai ake shiga sa ba ustaz kam a wannan ranar ya iya yin imani a gaya masa Allah da annabi da littattafan da Allah ya saukar da manzanninsa da lahira da wuta da aljanna da
duk ala dai ane bashi labari walakin labira man amana billahi wal yawmi lakiri wal malaika wal malaikati wal kitabi duka ta akai man amana dinnan zancen imani ne din na yadda da su ka zama allazina amanu amma da aka tafi can sai ka ce wa aqamas salata wa ataz zakat wal muquna bi adin idza adu was sabirina fil ba'sa'i wa barra'i wa hina al ba'th kaga wannan aiki ne tsatsa sai ce to ulaiikal ladina sadaku sune masu gaskiya imani da ban imani kawai ka yarda ka san fa akwai sanda mutum zai ce maka eh to ji dai naji amma da ba zan dole ba to kai bayan ka ji sai ka ce a na yarda akwai kuma yarda wace a kware ko na yarda na yarda amma baka aikata ba to shi Allah yana cewa ku da kuka ce kun yarda ya ayyuhal ladina amanu to yanzu ga za a tafi aji na gaba kun yi imani dai kun yarda a ɗan wuta ne fa wanda in an mutu wutar za a fa amma Allah yake tsaya wa annabi da zaka ta wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah jiba wala in sa'altahum da zaka tambaye su kafirai ne fa man khalaqa as-samawati wal arda waye halicci sama da kasa ba za su ce Yesu ba ba za su ce Uzairu ba ba za su ce iyayen gidansu ba la yaquluna Allah Allah yake lalle za su ce Allah ne wanda ba su da imani ba su yarda da Allah ba ba su yarda da ikon Allah ba ba su yarda da karfin Allah ba ba su yarda Allah ne halicci sama da kasa da komai ba sun yarda za su ce Allah ne amma ba musulmai bane saboda me musulmi fa sai yayi sallah sai yayi azumi sai da haka wanda suke kira zuwa Qur'ani amma suna cewa ba sallah ba azumi ba ka'aba ba haji wallahi tallahi ba musulmai bane yauwa ba su da wahala to wanda ba su da wahala ma ba su yi su in ce karai ku gane ka zama mumini amma ba musulmi ba ita wannan ayat take koya mana ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda suka yi imani a ina imani yake a gabobi yake ko a zuciya ku gane bane قالت لا اعراب ميمتا قالت لا اعراب امننا ولم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم وان تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من اعمالكم شيئا Allah yake qalatil a'rabu larabawa suka ce amanna mun imani ba imani bane wannan Allah yake ul ka gaya musu lan tu'minu ba ku imani ba walakin sai dai kulu ku ce aslamna mun musulunta ma'ana mun miƙa wuya amma fa wallan ma ya da kulul imani har yanzu imani bai shiga fi qulubikum a cikin zukatan ku imani baya cikin zukatan ku kenan a ina imani yake ashe kaji ba wannan ma yayin kullun imanu fi me imani bai shiga cikin zuciyar ku ba kenan imani a ina yake a cikin zuci ba a waje yake ba an ka zo ka ce mana kai imani ne sai mana kai imani da sai ni a zuciyarka ka yarda akwai Allah yes kai mun imani ne kai imani من كفر بالله من بعد إيمانه من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من كره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم من كفر وان ده كفر من بعد إيمانه باي إيمانه كذبه ya imani ya kafirta kuma illa man ukuriha ce wanda aka tilasta shi wa qalbuhu kuma zuciyarsa zuciyar al imani shi imani a zuciyar ki mutma'innun bil iman zuciyar a ne take da imani kenan imani a ina yake a cikin zuciya yake
gane wannan dan haka mu kula da wannan imani a zuciye yake ka iya cewa na yadda na ba da gaskiya na amince Allah ɗaya ne shi ya halicce sama shi ya halicce ƙasa shi yake kaza shi yake kaza amma an tafi ba nan take ba wallahi wallahi sai kai aiki حبب إليكم الإيمان إيشيني وزينه فيه الله يصومك إيمان حبب إليكم الإيمان كم وزينه الله يأدود إيمان فيه أين إيماني الله يكوي سموين إيماني أزوجيني فكا قدرتي أزوجي لو كثيرين تكاسنا دموكي أخواند كلين دشيميكي أما أزوجي أريكي بإيمان با ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر أما وما هم بمؤمنين cikin mutane akwai mai so ya yi imani da Allah dan Allah yara Allah ya ce amma bai imani ba in ban da Allah ba wanda ya ce ce wani ne mai imani wani ne ba mai imani ba a zuci ne wai a zuci ka kudirce ka yarda amma mu musulunci da idan zamu ganshi a gabobi yake sune al'amalu sali ai aikin kuma babu imani kuma da ma ka faɗi ai sai biyan ta faru a samu imani na gaskiya sannan kuma musulunci na gaskiya ibi waya ai a riga yin aikin a aikace zama ba ma imanin kaga aikin ya koma allazina hum yura'una wa yamna'una al-maut yura'una an-nasa wa la yadhkuruna illa qalila to dan haka a kula a gani kai imani na gaskiya a zuciyarka eh to da kai ake yanzu udkhulu fi silmi kafata a shigo musulunci gaba daya kada yau musulunci gobe kafirci eh a kai sallah in a gaban mutane ne in kai kade ne ba za ka yi ba kai azumi in a cikin gari kake in kai kade ne a dakin ka ba za ka yi ba no udkhulu fi silmi kafatan ka shiga musulunci ko shigo musulunci gaba daya aiki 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 duk abin da Allah yake ayi ka rika yi abin da yake abin ka bari wallahi wannan shine musulunci an gane wannan kafatan gabaki daya in aka ce kafatan kar a bar kar a rage ko daya shine a suratul taubati aya ta 36 yake inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum yawwa ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيُّمُ فَلَا تَظْلِمُوا فِيهِنَّ أَنفُسَكُمْ وَقَاتِلُوا الْمُشْرِكِينَ كَافَّةً كَمَا يُقَاتِلُونَكُمْ كَافَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ إِنَّ لَلَّهِ عِدَّةَ الشُّهُورِ عَدَدٌ وَتَنِّي إِنَّ اللَّهَ أَغُرُّ اللَّهُ 12 شَهْرًا وَتَنِّي 12 فِي كِتَابِ اللَّهِ أَلِتَّافٌ اللَّهُ يَوْمًا ranar da kalakar samawati wal arda Allah ya halicci samai da kasa min ha daga cikin su 12 nan arba'atun akwai guda hudu hurumun masu alfarma zalika dinul qayyim wannan shine addini tsayayye wato zalika wazalika dinul qayyima saboda haka fala tazlimu fihi na anfusakum kar ku zalunci kawunan ku a cikin su wa qatilul mushrikina ku yaqi mushrikai kafatan gaba daya kar a rage kowa kenan kama yuqatilunakum ka fatan kamar da suke yakan ku gaba ɗaya ba su rage kowa ba wa alimin ku sani anna Allah ma'al muttaqina Allah sanan a cikin suratul tauba da aya 122 wama kanal mu'minuna liyanfiru wama kanal mu'minuna liyanfiru kaffa dawa falawla nafara min kulli firqatin minhum da'ifatun liyatafaqahu fid din wal yunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharu wama kanal bai kamata masu imani liyan firu su fita yaki kafatan gaba ɗayan su ba kafa gaba ɗaya all gaba ɗaya shine aka ce yanzu na amanu duk lufi silmi kafatan ku masu imani ku shiga musulunci gaba ɗaya kar ka yadda a ce in ɗari ne 99 da rabi sun shigo rabi yana waje a du gaba ɗaya falola na fara min kulli firqatin minhu ta'ifatun li tafaqahu fi din kaga wasu za su tsaya don su koyi addini wannan ke wannan kafa ina nufin gaba daya sannan a suratu saba'i aya 28 sura 34 wama arsalnaka illa kafatan
أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. وما أرسلناك بمعيكا كوا النبي إلا كافة للناس با وني متن دا أكا لجي وان دا النبي بامنزان سبن كوا إيه متن دكا كو إنديك إيه متن بكيتو أنا مامن دي منزان كرا دي غزوان سا أنا أكوشي نيجي تم متن الدنيا to ashe annabi manzan mutane ne to ina manzan aljunu wa ma arsalnaka da illa mi ka fatallin nasi banda jinni kwarikwa shi annabi manzan mutane to ka ko in dai kaga akwai jinni kuma yastami'una alquran wallahi tallahi kokari a gane me jinni wallahi su ma suna cikin ka fatallin nasi su ma nasu ne in ko aka bato annabi da illa ka fatan linnas wa ba arsalnaka suratu saba'in sura 34 aya 28 annabi muhammadu manzo ne na iya mutane eh ina ko ta halitta aljanu a ne musu manzon su to tunda qur'anin nan sako ne na iya suwa to tunda ga yan ce wa bisarafana ilayka nafaran min aljin da yasan gulal qur'an in dai su zo sun saurari qur'anin nan har ma sun aiki da shi ai mutane ne daga kuma mutane sallan ma ku biya wallahu ila qauli munzirina yawa kaji ba sallan ma ku biya da ga karatu qur'ani wallahu sai su wadannan jinnu suka koma ila qaumihim zuwa ga ba ila jinnihim ba ila qaumihim duk inda kaji qaumi a qur'ani da larabci da ko inda kaji qaumi mutane ne duk inda kaji qaumi ba a tada duwa zuwa ce ga qaumul jibalin kuma gani ne taron motoci ba kawu bane taron dabbobi ba kawu bane babu duk inda ka ji kaumi mutane ya kaumi ya kaumi wa ya kaumi maliya ah kaumi mutane ne jinni suka je ila kaumi him munziri ne suna wa'azi ah kanu ya kaumana suka ce ku mutanen mu ba fa ya ku jinni na ba ya kaumana ku mutanen mu ajibu da'iyan lahi awa laji ka san Allah mutane ne ina ga ma daka yawa aha saraka da na amanu masu imani tunda kun yi imani yanzu udukulu fi silmi ku shiga musulunci aiki a aikace ka fatan dungurungun gabaki daya kada kai aiki da wannan aya ka kyaki da wacce no wala tattabi'u kada ku yadda ku bi kutuwatin shaytan kada ku bi hanyoyin shaytan kada ku bi hanyoyin shaytan kutuwat hanyoyi a shaytan ne shaytan kenan kaga yin imani tare da aiki na kwarai shine ka tsare kanka daga bin hanyoyin shaytan an gane ko kar ku bi kuduwace shaytan hanyoyin shaytan saboda ne innahu lakum aduwwun mubin saboda shi gare ku makiyi kuma makin a bayyane baya kaunan ku an gane ko waye shaytan sai aka ce iblis no shaytan ba iblis bane amma iblis shaytan ne duk inda ka ji iblis to shaytan ne amma ba inda ba duk inda ka ji shaytan ne iblis ba kun gane ko sosai duk inda ka ji gwamna to mutum ne to amma ba duk inda ka ji mutum ne kuma yake gwamna ba da ka ji alaran ma to mutum ne amma kuma ba duk inda kaji mutum zaka ci alaran mani ba yawa malai ne saka gane ko duk malai inusa mutum ne amma ba duk mutum ne malai inusa ba ko ba gane ba yanzu yawa duk inda kaji iblis to shaytan ne amma ba dukkan shaytan ne iblis ba wato a cikin mutane ne aka samu gwamna dan haka duk inda kaji gwamna mutum ne amma bai ba duk inda kaji mutum ne gwamna ba a cikin mutane ne aka samu malam inusa ashe duk inda kaga malam inusa mutum ne amma ba duk mutum ne malam inusa to haka a cikin shedanu ne aka samu iblis dan haka duk inda kaga iblis shedan ne amma ba duk inda kaji shedan ne yake iblis ba iblis suna ne na wani wanda suka yi zamani da shi da adamu kuma qur'ani duk inda kaji an ce adamu mutum ne amma ba duk inda kaji mutum zaka ce masa adamu ba daka iblis da adamu halittu ne
sun yi zamani dai sun tafi Adamu mutum ne to shi Iblis kuma shi shedan ne me isa zama shedan ai shedan kalma ce mai nuna wanda yake aikata aiki na zuga na shedanci duk wanda yake aikata aikin shedanci sunansa shedan to Iblis ya aikata aikin shedanci dan haka Iblis sunansa na yanka amma sunansa na aiki kuma shedan dan haka ana iya samun wani shedanin wanda shi shedancin yake yi amma ba Iblis bane dan ba zamanin Adamu aka yi shi ba ayyo ai ko kai ka zama shedan ne amma kuma kai ba Iblis bane kai sunanka Bello kuma kai aikin shedanci ka zama shedan kuma Bello ko ga ni bane I want even if you're in your own charges, Shabu. I shall appreciate that. She's a rude disappearing inches. Ah, she not a bank away. Oh, and she had a she made any money. Father, no, much. I got some of my. I can't see. Billahi ladi zaki kirkira sai Annabi Muhammad yace shi ya ce Adamu ne yace wancan karami ne amma yanzu wanda ya zauna ya kirkira larabci mai tsafta ya bi ka'idoji ya hada isnadi yace manzon Allah ne yace kuma billahi ladi ka ga aiki wakin shedani kenan kai yanzu akwai kyauto akwai makin Annabi Muhammad irin wannan mutum shi wace shedan da kawai ta zai kai sallah ko wannan fadin gurungun addini idan baka da shi ya raba ka da Allah ya raba ka da Annabi kuma cikin hikima da wayo da basirin da baka gane ba wai ka dauka gurin Annabi ki kai ka kana ta fada da kai a ta yar kai kai mai bin Annabi ne ashe Annabi na gaba kana yamma musu kudu ودخلوا ولا تتبعوا خطوات الشيطان كركوا هنيون الشيطان إنه شيء لكم غريق عدو مكين مبين مبينا ثم جاء فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم الله يتي فإن إذا زللتم فأزلكم الشيطان فإن زللتم أنكو كذلك fa'azallahu mashaitanu shaitan yazal ya zama duk in kuka fasa in kuka canja in kuka yaudaru min ba'di daga bayan ma ja'atkum bayan ma ja'atkum tazo muku ja'atkum tazo muku al-arafi sura 7 aya 73 ja'atkum wa ila samuda akahum saliha wa ila samuda akahum saliha tawwa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatul lahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayaqulakum adhabu yawmin 'azim kokuma adhabu yaqulakum adhabun 'azim kokuma adhabun qarib kokuma adhabu ali wa ila samuda zuwa ga samudawan annabi salih an aika musu akahu dan uwansu salihan annabi salih kale yace ya kaumi ku mutane na kadi ya kaumi kace ku aljanuna ya kaumi mutane na a samuda mutane ne eh budullahi kuma tawa allah malakum ba ku da min ilahin abin bauta gairuhu in ba allah ba kada hakika ja'atkum bayyinatu ja'atkum tazo muku bayyinatu hujja bayyinatu فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات حجة بينات الله مكو من ربكم دغ مي رينكو الله itace me hadhihi naqatul lahi lakum aya wannan taguwar Allah ce a gare ku ta zan aya fadaruha ku tsale ta akulta cikin abdullahi a gasar Allah wala ta masuha bi su'in kanku shafe ta da wani mumuna fa ya ku zaku sai kama ku azabun wata irin azaba alimu mai radadi kaga ja'atkum kenan sannan a cikin suratul araf din kuma dan muka je mutanen madayna aya 85 wa ila madayna akahu wa ila madayna akahu shu'aiba shi ma dai ala ya
قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره ولا جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض بعد إصلاحها ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. Arma, ayah kakak dia apa? Wa ila madana akahum shu'aiba zuwa ga madayana an aika musu dan uwansu annabi shu'aibu kana yace ya qaumi ya ku mutane na ibudullah ku bauta wa Allah ma lakum ba ku da min ilahin wani abin bauta gairuhu in ba Allah ba kad ja'atkum fa inzalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinah kad ja'atkum bayyinatun hujja bayyinana ta zo muku min rabbikum daga mai ranku Allah mai renanku Allah fa aqul kaila ku cika abun awu wal mizana da abun awan nauyi wala tabakasu nas ashaun karku ha inci mutane akan kayan su wala tufsidu fil ardi kada ku barna a doran kasa ba'da islahi ha bayan gyara ta karku yadda ku riga barna yanwa dalikum kaidu lakum in kuntum mu'minin wannan shefi muku alkhairi in kuntum to masu imani sanan a surati yunus sura 10 aya 57 ya ayuhan nasu kad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi as-suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin ya ayuhan nasu ya ku mutane kad haqiqa ja'atkum tazo muku fa inzalaltum min ba'di ma ja'atkum al-bayyinatu tazo muku maw'izatun wa'zi muna yara muka ce wani littafi mawa'izun baliga ko mawa'izun baligatu wallahi tallahi wai sunanta zabura mawa'izun ko baligatu ne ko baligatu min zaburi mawa'izun baligatu ko mawa'izatun baligatu min menene min zaburi Dawud alayhis salam wa'azi mai gamsarwa daga zabura ta annabi Dauda ina ga ko muka ce wata ne a masallacin juma'a ake mata taki ake cewa zabura ta Daudu mai kulaken kashi zabura ta Daudu mai kulaken kashi wallahi malam mau'izatu kai zabura ce ba ta annabi Dauda amma a cikin zana cewa ya ayyuhal ladina amanu nace a na daga cikin ayoyin qur'ani bayan na faruwa nace a ya ibnu adama aka ce menene ko ajibtu liman aykana bil mauti kai fa yadhaku ajibtu na imamaki liman aykana bil mauti ga wanda ya sakankance da mutuwa ya yadda zai mutu kai fa yadhaku amma kaga yana dariya mallan aka ce in muka sauce wannan littafin ba kai ba murmushi ba kai ba kuka ba kai ba dariya ba kai ba cin abinci ka koshi ba kai ba sa sabon kaya kai ta kuka kai ta sallah haka mutu to mun yi karatun na tafa inda ya kamata mu kukan mun zo mun zauna kawai in ga maka wani ma kace ana ce masa Haruna awala jiya yake shawo ya zo ta tabele kawai aka aje zaburin muka bi shi muna ihu yayi mariza ya sha kamso Allah ya sauke to muna yana lokacin Alhaji wallahi tallahi kai da Allah ku bincika mana a masallacin juma'a ku siyo mana littafin ya kace yanzu ku tambayo mana zabura ta akwai da ko ku siyo mana idan intina baya Allah da karka aka ce menene cikin kabari ko me bayan sa yayi sumul ana baitul waye ana baitul wahashati ana bai wa ana baitu kaza kabari ne yake yin kirari kamar irin yan taurin nan an kada musu gani ya maga guri aka rabi wa ana baitul kawfi wa ko nemo mu intina baya yawa akwai ta ko da Allah aka abun karatu ne zuwa dan tuna baya ya za amanu kad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'u to kaga maw'izatun ba irin waccan ta to naga an ce zabura na duba na diga ganin ayoyin qur'ani nace wani ne ya zauna ya tsara yanzu wannan ka me da Allah ya kai huta mu kabari ne ke wala abaje yake ana baita tarani ne dai muna yaran ba ka sanar mu akwai wani ku sabi sunan shi ne karamin ki karatu na yan kanana yara yace to shi gaskiya zai ga babansa tunda dai haka kabari yake in ya mutu kawai a kai shi daji kura ta cinye shi kaga ba wani ana baitul wahshi
fa in zalaltum in kun zane min ba'adi daga bayan ma ja'atkum albayyinatu hujjoji bayyananu sun zo muku ashe duk irin yadda ake zagayawa a zagayo in kaga an saba wa Allah sai bayan hujja ta zo bayyanan nan duba mana suratul qayyimati aya ta farko surat al-bayyina kenan sura 98 lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin munfakin hatta tatiyahumul bayyina lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin wadanda suka kafirta daga wadanda aka ba su littafi da su da mushrikai wato basu kasance munfakina masu fasawa ba akan kafircin su hatta ta ce kuma bayyana har sai da hujja bayyananna ta je musu sai ce hujja bayyananna rasulun min allahi yatlu suhufan mutahhara ma'aiki ya kutubu qayyima gaba dai wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atkum albayyina taji rasulun min allahi yatlu suhufan mutahhara ma'aiki daga Allah yana karanta musu littafi mai tsarki ya kutubun qayyima a cikin akwai dokoki tsayayyu sai ce wa ma tafarraqa alladina utul kitaba su da aka ba littafi ba su rarraba ba sai yaushe illa min ba'di ma ja'atkumul bayyina fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyina shine ma komai sai min ba'di ma ja'atkumul bayyina sai da hujja ta fito karara yanzu mu an fara zagin mu ne sai da muka fara cewa a daina rakawi ba sai muka ce a daina rakawi aka ce a wannan baya tare da mu fitananne ne duk inda ya wa'azi yana tada yaki yana sa bala'i wannan zai hana ku sallah ya ce a yi kaza ya muna kaza ya ha ka ji ba wannan da bakin sai ke zai yi bayani akwara zai yi musu baka yawa Allah so fa in zalaltum min ba'di daga bayan ma ja'atkumul bayyinatu hujjoji bayyanan sun zo muku to fa an mun ku sani anna Allahu lalli Allah azizun mabuwayi ne hakimu kuma gwani gurin hukunci to mu je gaba hal yanzuruna illa an tatiyahumul malaikatu aw yatiya amru rabbika hal yanzuruna illa an yatiyahullahu fi hulalin min al-ghamami wal malaika wa qudhiya al-amru wa ila allahi turja'ul umur mu je ɗayan suratul an'am aya 158 hal yanzuruna illa an تاتيهم الملائكة أو ياتي أمر ربك أو ياتي ربك أو ياتي بعض آيات ربك يوم ياتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا sai a arati sura 7 aya 53 hal yanzuruna illa tawila yawma yati tawilu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل سورة النحل سورة شاشدة آية 33 هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون استكباراً في الأرض ومكر السيء ولا يهيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين سورة الزخور في سورة 43 آية 66 هل ينظرون إلا الساعة
يدرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. سورة الكتالي سورة محمد سورة 40 دبوكي آية شاتك فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراقها. الله يكي هل ينظرون ينزأكي أبن يسكي جرا yanzu aje ce da kafurai hal yanzu rune yanzu akwai abin da suke jira. Allah zai ba da ansa illa an yace humullahu jira suke Allah ya zo musu Allah ya zo musu fi zulalin a cikin inuwa min al-gamami inuwar kuma ta hadiri hadiri ya ma Allah rumfa ko lema haka kada rana ta dace shi ya taho kuma wal mala'ikatu da mala'iku saffan saffa jeri jeri Allah ya zo ga to fa saurara gashi nan Allah zai zo gashi nan Allah ya to a garashin inuwar hadiri hadiri ya lullube shi saboda rana ga mala'iku a bayan sa kamar kwadawa yazo ya sauka ya ce to nazo kamba wannan abin suke jira su jama'a kafirai jira suke su ga Allah ya taho a cikin inuwa an lema ta hadiri ga mala'iku tare da shi yazo ko yazo ce to al'umman nan garin na kafa muku wani shine shugaban ku ita ce da garin kuma duhu sai ta bocin garin su jira suke su ga Allah da mala'iku duk guraren da ake fadan mala'iku mala'iku Allah na da mala'iku Allah na da mala'iku masu duka Allah da kamar ina siffanta irin mulkin sa da kamar sarki na garin ku mai fadawa da gura da bulala da gora da karfe da guduma da maqami'u min hadidin da prison gidan wuta da kaza da kaza haka duk ake dauka Allah yayi maka kamanceceniya ya siffanta maka ya kamanta maka da irin abin da ka sani dan ka fahimci abin da baka sani ba kai kuma daga nan misalin sai ka zo ka kera labari mala'iku ma akwai mai fuka fuji 70 zai iya rufe duniya haba mana wannan tambayar ta warware dukkan maganar mala'iku da kuke jayayya akan ta hal yanzu runa yanzu akwai wani abu da suke jira shin me suke jira ne ai wai illa an yati yahumullahu jira suke Allah izo to zai zo din kenan fi zulalin a cikin inuwa min al-gamami ta hadiri hadiri ya ma Allah rumfa wal mala'ikatu da mala'iku dan kun ji ana cewa alaiha mala'ikatun jilazun shidadu dan kun ji ana menene menene shikenan you take things for granted ance mataluhum ka masalin da zai sauka da nara misali kamar wani ne wanda ya kunna wuta dalla ai wani gari aka wani abu sai ka ce mun akwai inda aka yi labari can wani gari ne kaza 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 wanda ya kunna wutar ma sunan sa wani waja'a rajulun min aqsal madinati ya sa suka ce habibu sunan shi kuma kafinta ne kaji ba kafinta habibu najari ya qaumi tabul mursalin suka ce ya qaumin nan da yake jama'ar mutanen garin Antioch Antakiya garin Antakiya ne manzo Bulus Bulus a Qur'ani a cikin tafsirin Qur'ani hal yanzuruna illa an yati humullahu fi zulmi al-gamami wal mala'ika kai sai nace wa qudiya al-amr an riga fa an hukunta al-amr wanda ya gane ya gane wanda bai gane ba zai gane wa qudiya al-amr an riga an hukunta al-amr yake fa nadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab aka ce mala'iku ne suka zo suka tsaya suka annabi zakariya to assalamu alaikum barka dai ina gaji alhamdulillah Allah ya yubashiruka bi yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah shi ko zakariya da aka gama tsabi ce to rabbi annai kunu li gulam iya haka zakariya ya nuna wa masu wancan karatun shi fa ya san da wa yake magana su ne ba su gane ba wallahi rabbi to annai kunu li gulam kuma da Allah ya tashi da waɗannan mala'ikun da aka faɗa na Ali Imran suka ce fanadarhu mala'ikatu wa qami salifil mihrab annallahi wa shirka bi yahya
anna allaha yubashiruka da Allah ya tashi warwarewa wanda baya karatu baya gani dan ya gane sai je Maryam ya zakariya inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu yahya lam naj'al lahu min qablu thaniya jama'a kaga wannan gurin dolan ka ka yadda waɗancan mala'iku fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi Allah ne yake magana da zakariya in ka ki in aka zo Maryamu inna nubashiruka bi Yahya a inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya to dolan ka ka yadda da ɗayan biyu ko uku ko dai wancan labarin daban wannan labarin daban wancan wani zakariya ne wannan wani zakariya ne ko kuma wancan ayat ta da ki wannan ko wannan ta da ki wancan dole sai ka zabi daya ka zauna lafiya to hal yanzu illa ya tumu lahu fi zulmina gamam wal malaikatu wasu jiran su gama malaiku to ga gurin ku ku zo ku duba bakara aya 110 ku ne nan kuke ta jiran malaiku za su da ce ku ran lahira Allah ya hada ku da su ba wasu malaiku ka ji ka tsaya ka fahimci Qur'ani kawai yadda Allah ya ce magana hal yanzu runa nan irin wato tambaya ce eh irin yadda su suka faɗa ba wasu malaiku irin yadda su suka faɗa ba wasu malaiku irin yadda su malamai suka tsara ka zo mu ai karatu ka gane al mala'ikatu a qur'ani me take nufi an ce maka akwai mala'ika raqibu da mala'ika atidu an ce akwai mala'ika azra'ilu mai karban rai akwai mala'ika isra'ilu mai busa kaho akwai mala'ika mika'ilu shi me yake ne mai saukar da ruwa akwai mala'ika jibril mai kawo wahayi akwai mala'ika munkarun da nakiru masu rubutu a dama da hagu akwai mala'ika raqibu da atidu munkarun da nakiru a kabari suke da mala'ika waye da mala'ika ga sunan da yawa kawai jama'a mu zo mu karanta qur'ani mu gane kaji akwai mala'iku a cikin qur'ani amma a zo a karanta a ga kowace kalma da Allah yake al mala'ikatu a gurin me ake nufi tare da wasu ayoyin da za su fassara abin wa qudiyal amru Allah yace an riga fa an hukunta al'amari mana me jiran kar ma wanda ya ci gaba da jiran wai zai ga Allah a cikin inuwa gajima dai zai zo da mala'iku a a qudiyal amru allazi fihi wa ila llahi wa ila llahi ku tani me kenan kaza Allah wa ila llahi wa qudiyal amru وإلى الله ترجع الأمور. وأن الآية فإذا تاوروا دمرك ثم لا يكون عندك شيء. بقرة آية يبي لكم هل ينظرون أقوى أبين دسوك جرا إلا سيد آيات يهم الله الله يزومس في زلال أتكي إنوا من الجمام تهديري هديري للب الله يو الله إنوا حبا إنوا حبا إنوا abin da ya iya lullube Allah bai fi Allah girma ba kenan hadiri wannan yayi wa Allah rufa me ka mai da Allah sarkin garin ku ko haba mana kuma wal mala'ikatu kaga waja'a rabbuka wal malaku safan safata zo duk irin wannan ayoyin sai Allah yake wa quliyal lamur an hukunta me al'amari wallahi a nan gurin karatun ya gane wa qudiyal amru wanda ya gane ya gane ka gane wa qudiyal amru baka gane ba to bana baka mu kullun bude kofar da zaka gane wa ila llahi turja'ul umur ba wani mala'iku wa ila llahi zuwa ga Allah kai turja'ul umur ake mayar da al'amura alaji addu'a Allah ake roka waye mai kula da ni da kai Allah ne wace karban rai Allah ne wace saukar da wahayi Allah ne wace saukar da ruwa Allah ne wace tayar da matattu Allah ne wace kula da aljanna Allah ne wace kula da wutar da aljanna tawaye
wazai sa ɗan aljanna a aljanna, wazai sa ɗan wuta a wuta, wazai yi hisabi, wazai yi tambaya. Wa ila Allahi wannan ayar ta warware duldigimar ta mala'iku. Hal yanzu runa kunan kun zauna kuna jira ko illa ayati humullahu sai Allah ya zo muku fi zulalin cikin inuwa min al-gamami ta hadiri kai har yanzu kuna can baya ta kashin baya taragon baya ajin karshe can baya kuna jiran wata rana za ta zo Allah zai zo da mala'iku a cikin inuwa ta hadiri wal mala'ikatu yazo da rundunar mala'iku kuna jiran akwai wasu fadawa wasu mala'iku da Allah zai sa su ku kama wani ku daki wani ku daura wani karbo mun ran wani kun ga wahayi kai kai kuma je ka raba ruwa a can rubuta mun abin da suke yi rubuta mun alherin su rubuta mun sharru su kai ice wa kuriyal lamar wa qudiyal amru da Hausa ne kenan an gama hukunta al'amarin wallahi wanda ya gane ya gane wanda bai gane ba ya daure ya gane amma dungurungun fasarar karatun wa ila Allahi turja'ul umuru al umuru dukkan al'amura kaf kaf turja'u ana mayar da su ne ila Allahi wahdahu la sharika lahu al'amarin talautawa arzutawa qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tash wa tanzu'ul mulka kajiba wa tu'izzu fa wa tuzillu fa biyadikal khair har ruwan sama alkhairi ne biyadikal khair ba wani mala'ika mika'ilu ba shike saukar da ruwa ba ba lafiyar ta bane kwata kwata wannan labarin wa qudiyal amru sanaw wa ila Allahi turja'ul umur wa ila Allahi zuwa ga Allah turja'ul umuru ake mayar da al'amura Ali Imran sura 3 aya 28 la yattakhizul mu'minuna al-kafirina la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin jawwa ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منه تكيه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير وإلى الله ترجع الأمور وإلى الله المصير آل عمران الآية تريد ترى ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور ولله نحل نه ku ga mun da shi tare da wa wallahi na Allah ne ma dukkan abin da yake fil samawati a cikin sammai wa ma da dukkan abin da yake fil ardi a cikin kasa na waye wa ila Allahi turja'ul umur kuma zuwa ga Allah ake mayar da dukkan al'amura ba abin da Allah zai barwa wani ko wata ri'imar ba shi da su wallahi Ali Imran sura 3 aya 109 again a suratul lamfali sura ta 8 aya ta 44 Allah yace wa idhurikumuhum wa idhurikumuhum idza laqaitum fi ayunikum qalilan wa yuqallilukum fi ayunihim liyaqdi Allahu amran kana mafula aw wa ila Allahi turja'ul umur idhurikum wa id yayin da yurikumuhum Allah yake nuna muku su kafirai da musulmai za a haɗu a buga yaki idan ta kaitum lokacin da kuka haɗu fi a ayunikum a idanunku kalilan kuke kallon su kadan wayu kallilukum ike kankanta ku fi a ayunihim a idanunsu suke ganin ku kadan kaga dole sai an buga ko raina su sun raina ku ne zai ana yi dan me Allah ya haka yake li yaqdi Allahu amran dan Allah ya hukunta al'amari kana mafuula da ya zama abin aikatawa sai yace wa ila Allahi turja'ul umuru ina mala'iku da aka ce za a kawo su taimaka
ice wa ila llahi turja'ul umur zuwa ga Allah ko malaikun da aka ce za a saukar kams malaikatin musawmina da murjifina duk da ya hada tayi bale in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min almalaikati musawmin ci gaba dai kuma ma ja'ala kullahu illa bushra shi kenan وما جعله الله إلا بشرى لكم الله بيسني وانا لبارم با بشارة شيء فرنتا مكوري ولتأم إنا قلوبكم بي وما نصر إلا من الله العزيز وما نصر با ونتي مكو دي ملائكة كوي با ونتي مكو إلا من عند الله العزيز كيف كيف فاسوني كوي أكي a suratul haji da yace Allahu yastafi minal malaikati barika Allahu yastafi minal malaikati kafin nan dan kuma baya ma qadarullah haqqa qadri inna Allaha qawiyyun azim Allahu yastafi minal malaikati rusulahu wa minan nas inna Allaha sami'un basir to gaba يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور ما قدر الله بس قدر الله بس جرم ما الله حتى قدره ما تكر جرم سبب الله والله بس نشوفني بس قدر الله ما تكر جرم شيء بس وا الله كلا جرم ديدا شيء سنا ما يد الله متين يرزق suna mai da Allah kamar wani gwamna ko ta hakimi ko shugaban kasa ko dagaci ko sarkin kauyen su Allah ba inna Allah lalle Allah la kawiyun ne karfi ne azizun mabwai sai yace Allahu Allah din yastafi yana zaba minal malaikati daga mala'iku rusulan ma'aika ashe kenan a mala'iku yake zaba ituro ma'aika ashe duk ma'aika mala'iku ne su annabi Muhammadu su annabi Isa su annabi Musa duk ma'aikan Allah mala'iku ne wa minan nas ka dai gane nan Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan Allah cikin mala'iku yake zaba ya aiko ma'aika kuma wa minan nas da cikin mutane kuma wannan mala'iku malam mutane ne ba Allahu Allah yastafi yana zaba minal mala'ikati daga cikin mala'iku rusulan manzannin sa baka gane mala'ikati ba wa minan nasi wato cikin mutane inda aka fara cikin eh dan ba su alƙawari labari ne da karbi ga su yanzu wanda ake zaba a aiko su cikin mu ima an ba gane ba inna Allaha sami'un basir Allah mai ji ne mai gani ya alamu yana sane da ma baina aidihim abin da ke gaba gare su wa ma kalfahum da abin da ke bayan su wa ila Allahi turja'ul umur duk al'amarin ka tattara zuwa ga Allah zaka mai da shi ba wuce yan tsakiya Allah wahayi yake wa manzo kai da shi da shi in waɗancan mala'ikun wata halittu ne daban Allah ya aiko su manzanni ina suka zo idan gurin mutane suka zo wani mala'ika ne Allah ya aiko su gurin mutane a ai gurin manzannin suke zuwa musu wahayi su gaya musu saƙon Allah ba haka ake cewa ba to shi Allah ce ai annabi Muhammadu inna auhayna ilayka ni ne nema wahayi ba jibril da aiko ba mala'ika jibril kai da aiko inna auhayna ilayka kuma yadda ne muka wahayi kama auhayna ila nuhin haka ne wa nuhu ni din wa nabi da min ba'di haka ne wa duk annabawan da suka zo bayan nuhu ba mala'ika na aika musu kadai ilhama da ake kawo fa alhama ha fujura ha wa taqara shi dama Allah nake ilhama ya dige da yanzu da zaka ji kashi ba wanda zai gaya ma in kana jike shi baba inna Allah lalle Allah da sami basir a sami un basirin ya alamu ma baina aidihi Allah na sanar da abin da ke gaba gare shi ma kallon da abin da ya yi ba sallallahu alaihi wa sallam Ibrahim bishara
su ma mutane ne wala kadi ku ji wata wala kadi ja atrusuluna ibrahim bil wishra qalu salama sala ala salaam amma ma ladhi fanja adidilin hani wa laqad haqiqa ja'at rusuluna ibrahim bato waya kawo dai aka ko da mu dan mu laifi a gure mu ai kan mu ɗan aikin mu sun je wa ibrahima bilbishira da farin ciki ba ma wannan ba alu salaama ai da kaji an ce kala ya ce mutum ne to allaji akuya tana kala ai kalamuna labuzun mufidun kastakin kalamuna zance a gurin mu mu malaman larabci inji mai alfiya tubi ni malik kalamuna zance a gurin mu mu malaman larabci mu larabawa labuzun lafazi ne mufidun mai cike da ma'ana kastakin kamar kace istakim to da aka ce qalu salama kuma ka ce wasu ne da buka buki shine gashi suna yaran larabci suna ana fadar abin da suka bude baki suka ce to suna da baki su malaiku suna cin abinci suna sha suna aure suna haihuwa suna kashi suna fitsari iri na irin ka to ya akai suke da baki ne suke magana Ibrahim mai mutane Ibrahim barka da ina gaja aiwa to salam salam idan ko kai ne ka ga jijinya da buka fuki ta to tace ma nasu wallahi zuwa ga amma Nabi Ibrahim ba yana ganin su da suka zo kadu ne salama suka ce salama ita salam kawai ma tafi kamo dan marke yanka mutu dan ya san me mutane ne masu ci suna janyunwa aka bai to bismillah mutane Ibrahim yo kai ma ci mana ku to da ne sauno na zo gidanka aka ma abinci wanci ba ni ma na zo gidanka an ka abinci wanci ba rahincin ya zama damuwa to ya zan yi bakon kama abinci baka ci ba yanzu balle goren ce bismillah kace jiya ma na ba halifa goren ce bare ci ba kike na zo malaika ya zo malaika ya koshi ba na zuru kala salaam ka duba yadda nake san fiyalin aka ciwo aka ce gashi nace a kaga na zo malaika ina san fiyalin zace a dafta kabiru to ya zan sha duk ba wani ne mun kula ba kawai alish ka san da ke tsufa yazo Allah shekarun sun ja an ce duk an kaure shi irin wannan zaki zaki kayan kwalba kayan lemo da sauransu in na mace na sha to kawai in ce faro ko ruwan roba kawai in sha kuma shi nake sha in gaddiya orange duk wani kayan zaki zaki in kyale shi in koma cin dogale da menene kuma ba ni da gaci ba ni da shi da ga kafu da shi to shikenan an sai kiyanin kafan yadda nake mayan kiyanin na ki sha da zo malaika to dan ya ba su abinci sun kici sun malaiku kuma kalu fa suka ce salaman kala salam fa malabi da an ja'a bi ijlin halil to ni akwai malaiku matar sa ma fa da to bata ji tsoro ba to bikin ya kawo musu abinci inke gona abu da muka yi ai ba mutum abinci ne ai da a'ara mu kaga abin da yake gari wanda yake gari ga azanki bako ne dura kake za ka fata mi wannan daga ina amma da kike jawo tana mun gone da sufan mutum to kuma duk qur'ani ba inda Allah yake mala'ika ina zama sufan mutum ba kaga ya zama an kirkiro labarin da bai a wa ila llahi turja'ul umur yan sai mu je alam tara anna allaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi alam tara anna allaha yusabbihu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wa tayru wa tayru safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihaha yawa خبير بما يصنعون ولله ملك السماوات والارض والى الله المصير نور سوره تهدو ايه 24 ايه 42 alam tara baka gani ba anna allaha cewa allah yusabbihu lahu man fis samawati duk wanda ke a cikin sama yana wa allah tasbihi wal ardi da wanda ke a kasa wa daidu da tsuntsaye safatin jama'a sun yi taro kullum kowanne kada hakika alima ya san salatahu sallarsa wata tasbihu da tasbihinsa wallahu allah alimu masani bi yas aluna daga da abin da suke aikatawa walillahi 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 kuma na allah ne mulku kaji malaiku
mulku mallakar as-samawati samai wal ardi da kasa kaf mallakar waye Allah yace wa ila lahi al-masir zuwa ga Allah ne al-masiru makoma gaba ɗaya take duk ku aje wannan mala'iku na zuwa ga Allah komai yake al-Qur'an kuma sura 31 aya 22 wa man yuslim wajahu ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور ومن يسلم كأذو نشاطرة وأن إميك وينسى وجهه فسكة لله إلى الله ومن يسلم وجهه إلى الله وأن يسلم فسكة زواج الله وأن يسلم الله إيش بين الله وهو محسن ينا بيشوت تاوى فقد استمسك بالعروة الوثقى فقد استمسك بالعروة الوثقى كينان في سما لها يا ربو ده ايجي الله ده كارفي وإلى الله عاقبة الأمور ده كراتو انكو نغما وإلى الله زواج الله ده عاقبة الأمور كارشان الأمور كاب كارشان كارشان كتوانا أبو ناكو ملائكة ميكائيل ملائكة واني ملائكة أزرائيل ملائكة dukku gama komai naku wa ila lahi zuwa ga Allah akibatul umur karshen al'amuran kaf zuwa ga Allah yake Allah ne karshen komai an ji wannan to duk in kaza ga gurin Allah za a zo sannan kuma suratul fadil aya 4 wa in yukazibuka faqad kuzibat wa in yukarrimuka faqad kuzibat rusulun min qablik wa in allahi turja'ul umur wa in yukazibuka in sun kanyata ka faqad haqiqa kuzibat rusulun an kanyata manzanni min qablika tun kafin kai dan haka wa ila allahi suwa ga Allah ne turja'ul umur ake mayar da al'amuran gaba ɗaya kudun kus e karshe za en gurin Allah za a bar komai komai gurin Allah za a bar shi wallahi da mala'ikun da waɗanda ba mala'ikun ba a to a dai suratul fatir din mun ji aya 18 wala taziru waziratun wizra ukhra wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u mithqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un wa law kana dha qurbi innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaybi wa aqamus salah wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi wa ila allahi almasir wa ila allahi almasir makoma gaba ɗaya dai zuwa ga Allah take to mu rufe da suratul hadid inda Allah yake aya ta 5 lahu mulku samawati wal ardi lahu mulku samawati wal ardi wa ila allahi turja'ul umur duk in kaji wa ila allahi turja'ul umur wa ila allahi turja'ul umur zuwa ga Allah ake mayar da al'amuran duka mu ga magaddaman mu da jayyan mu ko ka ko ka so ba wani mala'ika kawai gurin Allah za a mai da abu to shikenan naji mala'ika azra'il to sai aka yi shine mai daukar rai to yazo dauka shine Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha kaga wa ila lahi arshen al'amarin dauka zan yi malakul to duk kin ma yadda kaji malaikatu yadrubuna wujuhum wa adbarum akarju anfusakum duk karshen labarin dai Allahu yatawaffal anfusa Allah ki karbara sai ku aje wancan wallahi fahimta ta idan ku da wata mai tsayin yara sai ku daya anan mu mun yi gaba amma yaya duniya za ta zama daidai da lahira karatun cikin qur'anin nan akwai abubuwa irin na duniya akwai abubuwa irin na lahira saboda kallan Allah ta'ala mu ne wallahi ilmul yaqin inda kuna da ilmul yaqin to la tarawunal jahim thumma la tarawunaha to mu muna ganin ta ainihin jahim ku ba ku ganin ta kaga karatun mu zai zama daya ku kuje akwai mala'iku da gora da kuduma da katako za su dake ku Allah ya hada ku da su kowa wasu mala'iku da su dake mu kawai mu bi Allah mu samu tsira duniya da kiyama an gane wannan to ina ga ce mu kwana anan ko aya 210 idan Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala kai mu karatu na gaba sai mu tashi aya 211 salbani isra'ila to salamun alaikum.